ku biyo mu don sanin kaɗan daga cikin sirrin tabbaci ya daɗin sha. Barka da zuwa sabon makafci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta sabon makafci TV mai albarka. Ka taimaka kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun saki sababbin sirrika su dogare ba tare da zaman jira ba. Sai mana likin ku yi share su group group domin ƴan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe. Bismillahir rahmanir rahim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa tabiina wa tabiibi sani ila mitin innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawwa. Malamai na cikin wannan gida da sharife da shene da yan uwa na almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma wata babbar fa'ida ce muka ga ya kamata a ce mun kawo ta don ba mu taɓa kawo irin ta ba cikin wannan gida na suratul Hatab. Za mu faɗi sirrinta ɗaya bayan ɗaya insha Allah saboda ku. Barka da zuwa sabon makafci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta sabon makafci TV mai albarka. Ka taimaka kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun saki sababbin sirrika su dogare ba tare da zaman jira ba. Sai mana likin ku yi share su group group domin ƴan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe. Barkanmu da dawowa. So kamar me ku dan yi hakuri kada ku ji kamar muna yawan takura muku da ce ku yi mana subscribe. So ba komai ne yasa muke wannan bayanin ba, saboda wannan gida sabon gida ne, saboda taimakonku shine zai kai matakin da yake son kaiwa, kuma zai ci gaba da kawo muku sirrika iri-iri kala-kala, wallahi waɗanda ba ma ka san su ba insha Allah za mu kawo maka su. Mun gode. So yanzu za mu yi wannan bayani na suratul Hatab. Idan ka mallaki wannan sirri kafi karfin reni, duk inda kake wallahi kafi karfin reni. Ta yanda za a yi wannan sirri anan shine ana yin sa ne, amma fa kada dan muna jin haushin mutum mai haka, sai dai idan mutum ya zo maka da reni yana cewa irin ilimin ka na banza din nan, ko wane ne kai mai kai sai kai kaza ko kaza da kaza, haka dai na cin mutunci ko cin zarafi. To idan ka samu irin wannan yanda za ka yi wannan sirrin, za ka samu Allahn karfi. Idan ka samu Allahn karfi, yanda ka ga wannan hatimi na hoton mutum haka za ka rubuta. To idan ka rubuta shi, ka ga akwai wuri difa da za a yi, kaga can sama an rubuta tabbat yada, nan an sa abila hafu wa tab. To kaga haka za ka yi, nan hannun dama an sa ma a gane an hu maluhu kenan. Yawato ga shi nan za a ga ayoyin nan dai natin da take da su ina jin guda biyar kenan. So za a ga ga shi nan da can fuskar aya farko, hannun dama hannun hagu, kafar dama kafar hagu, haka za ka rubuta. To idan ka tashi wanda kake so ka yi aikin nasa, sai ka rubuta sunansa a wuyan, ma'ana gashi nan za ga an sa ismuka, ma'ana sunan wanda za yi aikin a kansa kenan. In awwali ne sai ka sa awwali, Ibrahim ne ka sa Ibrahim, Sali ne Salisu, ne Aisha ce Zainab ce, haka dai duk irin sunan da ka sani sai ka sa a nan wuyan nasa. Wannan ana yi ne dan makore mutum, ba wai dan hallaka shi ba. Wato idan kai hakan, sai ka sami garwashanka na wuta ya yi ja sosai-sosai, so sai ka ɗauko wannan Allah naka na ƙarfe sai ka ɗora. Idan ka ɗora wannan Allah naka na ƙarfe, akwai wannan wuri da za mu yi bayaninsa. Amma gaskiya sai abin an yi haƙuri, saboda yana da sauri gaskiya. So amma dai ba yin bayanin dami ba, ga shi nan za ku ga a sama a rubuta za a yi wuridin ya mu zillu. So ga shi nan za ku ga ga abin da aka rubuta adadin sanan da za a yi insha Allahu. To amma wannan aikin ana yin sa ne kwana ɗaya ko biyu ko uku ko sati ɗaya, ma'ana idan har abin da ka sa akan yi wannan aikin a ranar farko bai samu ba, rana ta biyu bai samu, to a rana ta uku zai samu insha Allahu. Idan kuma a rana ta uku bai samu, to in Allah ya so yarda zuwa sati ɗaya zai samu. So ga shi nan dai za ku gani a rubuta iya adadin yanda za a yi a saman. Ku yi haƙuri sakamakon rashin yin bayanin a wannan sigar da bani ba, saboda gaskiya abin yana da tsauri sosai. Amma da insha Allahu idan muka ɗan kiyaye abin zai zo mana cikin sauƙi in Allah yarda. Amma matuƙar wannan rena ka aka yi, ana ci maka zarafi, ana ci maka mutunci, ko an danne maka haƙƙinka, ko kuwa a shari'a ake yi, a shari'ar kai kaga ba za a yi ma'adalci ba, duk za ka iya yin wannan ba wata matsala ba ne. Saboda haka mun gode da sauraron wannan bayani daga sabon makafci TV da kuke bibiyar mu. Ku yi mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode masu.